sannan rundunar ta yi nasara. 'Yan uwa 'yan jarida, idan za ku tuna wani lokaci ranar 8 ga watan Disamba na shekarar da ta wuce, mun tara ku ana an yi hole na wasu yara waɗanda suka addabi birnin Katsina da haura gidajen mutane, suna musu fashi da makami, suna musu sace-sace, musamman a unguwar Farin Yaro. Kuma lokacin da aka gabatar da wasu yara da ake zargi da Hamza Lawal wanda ake wa lakabi da Show, da wani Umar Adamu wanda ake wa lakabi da Jan Kai, yanzu haka waɗannan da na faɗa suna gidan yari. Kuma lokacin da suke bayani dukansu 'yan unguwar Farin Yaro ne, sun yi magana cewa wannan sata ba su kaɗai suka yi ta ba, har sun ambaci sunan wani Ibrahim Usaini wanda ake wa lakabi da Kato. Zo kai Kato, wannan da kuke gani Ibrahim Usaini wanda ake wa lakabi da Kato, sun faɗa cewa da shi aka yi. Kuma fashin nan an yi shi kala biyu. Na farko wanda aka yi shine wanda aka je a kan hanyar IBB, inda aka je wurin inda ake sai da waya a kamfanin wani Allison Electric Store a kan hanyar IBB. Suka je suka fasa wannan wuri, suka kwashi abinda ake kira irin manya-manyan wayan nan armored cable na wanda ake amfani da su a transformer, wanda kudinsu ya kai naira 503. An faɗa an ce da shi, kuma a wannan lokaci mun gabatar da kayayyakin da aka ɗauka da wanda aka samu a hannunsu, kamar irin su zarto da wuƙaƙe da diga da torchlight da sauransu ne. Sannan a karo na biyu shi kuma da shi aka je gidan wani bawan Allah wanda ake cewa Alhaji Aminu Zayyanu a unguwar Farin Yaro, inda aka haura gidan shi ma aka fasa, aka ɗauki babur, aka ɗauka masa janareto, aka ɗauki jarka wacce yake take cike da man fetur, sannan sun ɗauki wani katan wanda suke tunani ko kuɗi ne a ciki, amma da suka je kamar yadda ya faɗa ya ce kayan abinci ne a ciki. Za ku ji daga bakinsa. Ya sunanka? Ka buɗe baki. Ibrahim Husaini. Shekara ka nawa? A ina kake da zama? Me ya faru? Kai da waye kuka shiga? To kai an ce kai ka tafi da babur, haka ne? Ina ka kai babur? Kuka kai magama sai da safe kuka kai magama, a ina kuka boye shi? Cikin unguwa. Nawa kuka sayar da babur? To sai saura 100,000. Wa kuka sayo da wani? Da har uku sa. Da kuma wa? Da kesi. To shi kuma ɗaya kes ɗin fa wanda aka je aka yi satan waya, shi kuma ina kuka je? Ina kuka je? Inda suke sai da wayoyi. Me kuka yi a wurin? Ba mai gadi a wurin? To sai kuka yi yana sama ya hasko kuma ya maka hasko ne shi babban muka dawo kasan kore muka samu shi kuka sa abubuwa. To kai tun daga lokacin ina kake? Ina ka tafi? Abuja ka gudu? Sai yanzu ka ɗauka ka ci bilis ka dawo? To me ya dawo da kai? Ka ɗauka magana ta mutu? Ni magana da shi za a maido ne. Za a maido da me? Za a maido ne masu gaya mai wanda ya sa. To shi ne kana dawowa kuma jami'ai suka kama. To yanzu wannan abu da kuke yi kana ganin cewa yanzu abu ne mai kyau? To me za ka ci? Na ganin ce a kira mu da addu'a Allah ya shirya ma Allah ya samu. To amin. Shi kenan.
sa ku bari ya sa ku daina Allah ya shirye ku